shedu maza kai je kai talliya mai rakiya ce sari gar juriya mai kariya je ka dau zancan gaskiya nake nufi a komai baki da ai yau ai gobe an faɗi sai mai juriya wanda ya kare ya shehu ba shi ba zamiya wanda ya san martabar ado shi ke kwalliya zancen gariya shi ba bai shafi gaskiya to kai malam kan ka fara shara bidi zinziya wanda ya kago dare ya she shi ya yi safiya shiri ne mabu gaskiya ina ba shehu rayuwa ta baki daya na zaɓe shi na riƙe shi gwani shi daya tunda da shi na kyale ƙarya na bu gaskiya jama'a mi ado da shi kar mi zilliya daga shi ne na samu komai baki daya wanda ya samu sansayai ta ku daidaya mai gashi da maza kai je kai talliya mai rakiya ce sari gar juriya mai kariya je ka dau zancen gaskiya da zaba ba ta sabar hanyar gaskiya ita baira don ta dai shi ne godiya wanke zuciya ta ke da jiki bai daya daidai to ake bukata ba kirjiya fikiri jai mai yana wanke zuciya mai san gaskiya shi baya kafiya to ga sarkin dawa yana neman bushiya ga zakiya na ke zancen hasbiya mai cinikiya shehu ga lada mun biya bakiya shehu sun ji kunya baki daya ya mai datti za ya kushe mai kwalliya mai sulhu na gaya ɗauko muciya ɗan baira ko ina mu zamo zinziya ba dai kai mu sanya kayan miri daya ba je dangane mu so mai san gaskiya ni ɗan wane ne kawai ba je gaskiya kai sufi in ka tashi aure bidi sufiya in ka shuka wuduga kuma kai birjiya sai mai gaskiya yake san mai gaskiya a sadakar kai ta bata da ɗako ɗaya ta buga wuse da gaske ne zancen gaskiya to ku sani wanda ya ci bashi sai ya biya baira babu shaye shaye baki daya ba sa ta rike ta haddi baki daya bayikin cikin ta ba matsala ko daya wanda ke ta shari'a to ya yi zamiya dobin suna ta shugaba shi ne matsaya wanda ke ta shari'a bai ciki gaskiya bai rike lazumin maraice da na safiya ba wata kungiyar siyasa ciki ko daya Allah dai ya kara nuna mana gaskiya shehun nan sun yi aikinsu da gaskiya ba su raba kawuna ba sun aiki bai daya Allah ne abin nufin su ga baki daya ni uziri ga yan uwa kuma mi yafiya kar mu raba wa shehu kan jama'a gaskiya to bayan ran dare ashe za a yi safiya mu zamo jayuman kawai a cikin godiya ta zuciya mun gausi da halinsa ga baki daya wanda ya cuci shehu bai da rabo ko daya to magiyakar su samu juya baki daya walakar ta samu daina fadar gaskiya mai san tanka da ya je a siyo rariya mu bi gausi kawai mu bar maganar wariya mu cire hasada gaba ɗaya daga zuciya
ta kage annab baki daya to girmama sabai a yau mu ne na daya mai ga shirba uba makin kodaya waye kai musan aiki daga duniya ba aikin mu wanda baya kan gaskiya magazubar sa su mobi baki daya sai da mu hadan zame masaya shige wa tifu bai jayayya ko daya shige ibrima yayi wa gausi san gaskiya sarami ya bi shehu ya ni ga wai wuya dan usman rayuwa tai baki daya ya ba shehu kaji mai niyyar tarjiya mai hula da san muladi yake falliya malam dubi sani kafin gaba zanjiya ga sarki sanu za aske mai walkiya sani awwalin Kano mai zanci daya ga Abdul Kadir wanda ya zariya yoga kuma shirin mazi da ya maza janjiya ga mai yarwa wanda bai da sako daya ya yanke dikai bisa tubar gaskiya ga Ilyasu Kobiri sarkin gafiya biga Abdulilahi dan juma mai juriya ga kuma Shakkalil mai fasarar mimiya sannan ga su shewa alta hannu daya ga sinan duk shewu Jafar mai gaskiya ga kuma shehu Sani zanguna gida daya she ya razumi da gausi yayi masaya ya wurshe ya mutum wali ya biya mai nasara da shagbala raba masu biya mai gora da shi da gausi ba wariya sai Abdul Razaki mai bude gaskiya yo dubi shirin mubajinin khairul lambiya ya tare su ba da suna a waje sun gausi ko daya maje zudi ya bi bati jani masaya to mai bazar ma da shehu yake tutiya ya yabi shehu bai tuka sun fi dubu daya Allah dai ya wanda yayi ka da dan kariya shehin joti ce ya ban sandar kariya shehu shaibu ko da zuru baki daya jina nan yaban yau zai masaya Allah ya tanar rubuta sahin biya mai ne mai san mawakin zokajiya radu ko kace da ni ta ka lafiya zawiyar sharbu ba ita ce zawiya